a je can wa lambar nan nake nema ruwa a jallo ban baka ba na Asiya ban baka ba lambar ta ne me haɗin ka da ita me haɗin ka da ita ba ni da shi daga ana murna zare ana gajiya amma wannan kanwar da aiki kanwar dan bala ke dan bala lafiya dan bala na gari wannan dan bala yawa gari ashe ka gane shi a sauka lafiya alaikum salam lafiya nan an samu fito a gida kin fito wanda ban thank you a tsayin buɗe maka wani sai ka wannan kamar ɗan aljanna wallahi abu ma da zolaya ke ne ai ba zolaya kin riga da kin sani duk abin da ya fito hannun ki mai daɗi ne kwana biyu wallahi 2 days ina nan yaushe ne ma muka rabu kwata shekaran jiya ne ke kuma ke da wani haka ina mun na sani kai nan sai ka ce mai kullun ka zo ke kan ma ana ki tsaya da wannan yaran bane haba ya idan Allah ne kullum wallahi ina miki magana ki kullun ki mutu ki da biya zan ma ke ki baki in ki mutu ki na dawo kanka ai hakuri ba an kiyaye hakurin kai fa daman can fa kai fa ba kaunar ka nake ba saboda ba abun da kake da shi haka zaka zo hannu rabbana ka zo ka dinga hure mata kunni shi wannan in nace zan ba sa ita ma ko da ya zai aure ta ma uhu wannan kare kwata mu lokaci a bari mu ce ku kuma ni abun da gani yalo dan gidan Alhaji Namadi ka yalo Allah yalo ka dau fa kyautan fa ka dauki kyautan fa mahaifin ka ga wannan sutura ma wanda ka bani nan tun bara ita nake ta wanke nake ta saka ko muna ta fama yanzu yalo fa dan alheri da ka saba yadda ba zai wuce ba ya ci sabi da karkar canjin Buhari yalo dan gidan Alhaji Namadi duka wannan Allah yalo ka ina gode Allah saka ka gaishe mun da Alhaji madalla yawa a masoyiya da dama kai ne wallahi da na san kai ne ma da ban fito ba ya nake yanda nake haka nake ni din girman Allah ya miki na ce ba na san ka me yasa ka uzura ni dai ka takura na ce ba na san ka amma na ce kaman wai kullun sai ka zo gidan da an ce ba a san ka ana soyayya dole ne wai ni ban gani ba ni wallahi da ka zo da amadu ma da baka zo nan gurin saboda na ce maka ina da wanda yake so duk abin da za ka yi wallahi ba za ka burge ni ba amma ka kasa ganewa kan wancan talaka da kake gani shi kake kira talaka ni kika mara wallahi in dai akan wancan ne shi na maka fiye da kina mu ga yanzu yayi akan wannan shi ne har za ka san